ce menene sunanka? Rudra yalla bai. Hike za mu yi magana idan an jima. Sa hannu a nan go. Watan da ya wuce ma mun karbi irin wannan korafin naka komai da komai. Mun yi iya bakin kokarin mu wajen nemo ta, karshe sai muka yi rashin sa'a mun tara an sheke ta. Ka san me yasa nake gaya ma wannan labarin? Mafiya yawan korafin da ake shigarwa irin waɗannan a lokacin da shiga suke kowa. Kaga mu je kawai mu kai ƙara gurin kwamihina. Kai, ba korafi ka zo shigarwa nan ba. To a duk sanda kake da korafi irin wannan dole caji office zaka zo kuma ka zo caji office dole inspector zaka samu kuma ni ne tunda a wannan yankin aka aiwatar da abin a wannan yankin zaka shiga da korafi kaji kawai sai ka dawo waka daga wani London ka zo ka same mu ka ce mana matar ka ta bata kuma ba za ka ba abin da ya dace ba wasa ake kai fito mana da mota yalla bai minti ɗaya kai dalla malam ka ƙara taɓa ni ina matuƙar son mahaifiyata ne ba wai haka kawai na je London ba na je ne domin na biya bashin da mahaifina ya ci nake so na biya yanzu kuma mahaifiyarta wata mutu jiya nan muka gama binne ta wannan shine babban dalilin da yasa ban san abin da ya faru da matata bai labai saboda matatawa tana dauke da cikin wata 8 labai ina tsoron kada wani abu ya faru da ita na fahimta na roƙe ka labai da ka taimaka min akan matata ya labai ka da kuma akan ya labai tasu Bendo kawo littafin higar da korafi wayo wai me wannan ni gaba ɗaya na kasa fuskantar komai ɗanwa na fahimci dukkanin abin da ke faruwa abin da ya faru har yanzu ya laɓa bai da cewa gaskiya kuke faɗa bane ba shine abin da ya sa tikitin jirgin da ta hau ba zai yi sa matsayin huta bane ba yanzu me abin da ya kamata me shawarar da zan baka ka tafi tashar jirgin ka nemi lambar jirgin da ba ta ka taho da yaushe suka sauka da kuma fasinjojin ciki ka nemo ga baki ɗaya wannan bayanan to ai ba tare da shigar da takardar korafi ba ai ba za su bayar da wannan bayanan ga mutanen gari